Kai kusan ya kiɗi na mamaki ya gaida nawa hamshaki. Kai waje zuwa gwanin aiki ya tafiyar ka mun bi baraki. Muna mu bankawa biki ya ka ja mu dole ma bi kaza. Ku dubi zaki ya zo abun kalla, shi da zuma ya zo mu yi talla. Mu gaida shi madalla, abinda muka biɗa ne hamdalla. Kiɗi zaura mai shela, Kano gaba ɗaya ta ɗauka bakwalla. Abinda zan faɗa da kun kalla, kwata mata da nawa malam ne. Zaura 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 kowa ya fi zaura, ni ma na fi zaura. Birni ma sun fi zaura, har ƙauyuka ma sun fi zaura. Masu kuɗi sun fi zaura. Auta ne MG boy, tafi da tambarin zaura. Ango na Hauwa zaura uban gayya. Mun zo da gangami na mawaka, tafiyarka kawai muke nunawa a yi zaura. Zaura kai muke so ka fito, mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske a kanan dabo. Matashi na matasa muka so zaɓin Allah. Zaura kai muke so ka fito, mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske a kanan dabo. Matashi na matasa muka so zaɓin Allah. Zaura kai muke so ka fito a kanan dabo. Ba wanda zai yi aiki na gaske ba na gangan ba. Matashi na matasa ka fito da muke dabo. maraba APC da ka zo yafi, mu jaddadin banmu da ka sa mata mai yafi. Abinda duk kai har in ka sani zai fi, to kai zaura domin ci gaba gungowa. Ku ɗauki mara ku bar maiwa ga dawa, yadda ka zo haka
zaura ka zamo jinka hannu da yawa ka ɗaukar ka zaura sun zaba madugun take maza madugun tafiya zauren na waƙiƙa isa a yaki ke maka addu'ar yin nasara da yardar Allah zaura kai muke so ka fito a kanan damu ba wanda zai yi aiki na gaske ba na gangan ba matashi na matasa ka fito da muke damu na wazo ka fito tun da kai matashi ne na matasa wallahi kai masoyi ne gwamnayin ka zamo ci gaban mutane ne ka kanawa a yanzu sun ga daidai ne bincike suka yi yanzu da kasan gane wai da ja da fari wai zubin su daidai ne ko a mafarki na san batun gashir mere zaura bai kamar zubin wane Abdulsalam Abdulkarim shi gwarzo ne ni ba zan yi shiru ba baki na in kulle cikar ado na amarya tilas asa lalle a yanzu mun hau hanyar da za ta tabbule mun bi waccan hanyar mun ganta ta kulle ga me gaskiya zaure ya zan kyale wai adan tafiya wanga ya zamo dole ashirin na goma a waka da an ji dodo ne al'umma na Kano yanzu da kasan gane a cikin tafiyar zaura mu dare babu mai mana wata fanka ma ya ce shi ne kai me laya ka kiyaye zamani matashi na matasa mun bi zaura zaura kai muke so ka fito mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske a kanan damu matashi na matasa muka so zaɓin Allah zaura garkuwan matasa mai kyan hali in garma ke shigar shi da kwalkwali ranar ka ce in ta zo har dandali murnar mu ba ma ki nuna maka ba abinda duk ka ce ba za mu yi ba mun san kana yin mu yanka muke uba alamar mai karfuna gun mai kiba a tashi mai guri ya zo zaura ne kai ku tashi ba da guri in gai da jarumin nan gamji ko ku ce zaki mai kyau da tafiyar nan ko ina ka ce zami mun bi ka ba irin ka zaura ba rabo da gwani ba samun sa sai da hauka zaura ga kacin abura ne har ma da ƙauyukan mu yara da manya-manya suna ta faɗin gunshi zaura zamu inda raran da ke raba alkhairi zaura zo ka jamu zaura mu muke sauran alkhairi za mu kwaso gara zaura kai muke so ka fito a kanan damu ba wanda zai yi aiki na gaske ba na gangan ba matashi na matasa ka fito kai muke damu mai ne da kudirin zaura ya zo ya ƙara inganta jihata manufar zaura ya ƙara sai da ilimi na jihata manufar zaura kowa ya san abin yi a jihata manufar shugaba ya zo har mu burge mai ne da makwabta kudirin zaura batun da sai ku saurara kake ina mu dan zaura zakaran shi yau yake tsara zaura gwanin mu ne da muji fama tilas na ce da kai yau ku garma shi bai zo domin ya tara kudade ba shi bai zo domin ya gina gidaje ba bai zo domin siyan motoci ba bai zo domin siyan hilaye ba domin ubangiji ya yi masa komai kishin talaka da aransa mutano dalilin ya sa al'umma suka kuno zaure za mu yi wa babu nono ss don ko sarkin wakan ka na girma zaura kai muke so ka fito mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske a kanan damu matashi na matasa muka so zaɓin Allah namu ma dogon tafiya zaura yanzu ni na dau aniya
ce zaman ka zaune ka ce a faɗi masu yanzu a gaya musu zaune muke yi yanzu da tazo babu mai musu babu batun su rike ko si mana yanga mu sakar musu zaune na gaya muku mu jankanawa a sakar muku ba shi da jamka lissafi na da tunani na gaya muku babu hawaye ku sani zaura kwalla ya tare muku zaura na gaya muku mai matasa shi ya sakar muku zaura mai aikinsa da lura mai gidanmu na bara oga ba shi da kyara abudulin kafinoli nake na mawaka zana tsaya don batuwa ke abu zaura uban tafiya zaura kai muke so ka fito a kanan damu ba wanda zai yi aiki na gaske ba na gangan ba tashi na matasa ka fito kai muke damu uban tafiya zaura Allah ta yama ka take ko ina zaura Allah raka ma zaki uban maza wani yaro ya shige ma da ka samu duniya da rabbi ya sa lahira ta zo ma mutumin kirki da baki san ba ka nuna kyama mai bayarwa kullum shi ke ba da rama ga uban tafiyar APC ya canza kan baba ni ko ba ni kiɗin APC za ta koma kan baba tunda zaura yana nan mu ma ko dole muna nan baba kai ku taka rawa APC za ta koma kan baba na gando ja uban abba sanatan gobe a kan baba kanawa baba kanawa ku faɗa mini kanawa ku gaya mini Abdul dai wanne naku na zo da baitin baba domin in sake tuna muku zaura shi ne babba Abdulsalam Abdulkarimu zaɓin makana zan zaɓe shi kuma ku zaɓe shi kana zaura kai muke so ka fito mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske a kanan damu matashi na matasa muka so zaɓin Allah mun san aiki ɓangaren mu mata da muke gida-gidanmu mun zaɓi na kowa zaura tallafin da yake aka koyi kwatankwaci kamata yi mana babu sabon gwamna zaura shi ne dan yayi yo yan Kano zahiri duka namu ba sa jiri Rabiya ije haɗari dubu ce ashe ta kere dare ko da abun cikin rindila hakuri mu dai ba ma barka ba da ɗai cire fargaba kyale ni da su yan uba ƙuri'a ba ma ki baka ba cutar gwani garkuwa ko a APC shirin kai tsaruwa koda da kasta kusa shi nufin Allah baya hana faruwa zaura zaura kai muke so ka fito mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske a kanan damu matashi na matasa muka so zaɓin Allah zaɓi na rabbi zaura Allah yake ba ko ba ku ne zaɓin Allah Abdulsalam Abdulkarim zaura na matasa to ka karo kaibi kai muke damu mun yarda za mu bi ka sannu zaura zuciyar ka dan ba gobe zaɓin Allah face kishin Kano ne zuriyar da mutanen ta zaura karka ji komi kai muke damu al'ummar Kano ina shela zaura yau nake muku talla zaɓin Allah kanawa lokaci ya doso ku ji zancen mu rana ta riga ta bulla kai muke to damu ku fito mu bi shi zaura mai kishi ne wanda baya san mi kwalla zaɓin Allah Abdulsalam Abdulkarim ka ji namu na matasa har da manya jula kai muke damu hali ka ji zanen dutse mai gidana zaura amshaki kamar suna zami maka bai a al'ummar Kano mai gidana a mata matasa al'ummar Kano wata rana
babban gas na gode na yi ma fata gwamna ka zamo Ke zaura kai muke so ka fito a kanan dabo. Ba wanda zai yi aiki na gaske ba na gangan ba. Matashi na matasa ka fito kai muke dako. ga zaura mata da maza a yanzu duk mun lura duk mai tsafta wallahi zai yau shara tafiyar zaura a yau muke ba kyara mai kamun kifi a rafi zai hau gora yau zaura batun saman yara zaura kawai zaura mu ma bi shi kawai zaura ice zai yi gawayi zaura mu mararin sa yau muke zaura mu tafiyar sa yau muke zaura mu kaunar sa yau muke zaura mu waken sa kawai muke zaura mun zama kan madaya mun bi zaura mun bi mata da maza mun bi zaura mun bi iyaye na mu sun bi zaura mun bi mutane na gaba sun bi zaura mun bi mutanen yamma sun bi zaura mun bi mutane na kudu sun bi zaura mun bi na arewa sun bi duka zaura mun bi IBB birnin yawur na SS Danko Ke zaura kai muke so ka fito